aw mushhuri mazalika lil mu'minin Allah ya ce mazinaci namiji bai auren mace sai mazinaciya mace ko mushrika arniya haka ita ma mushrika arniya ba ta aure sai mazinaci ko mushrikiya arni irinta Allah ya ce na haramta haka ga mu'minai mu'mini ba zai je ya aure Allah ba za ka tsara imaninka ka tsara al'aurarka kuma Allah ya zo ya dauko wata jagwalgwalo ya baka ba kai Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida Allah ya ce dukkan kasar da ta zama mai kyau Allah ya tana fitar tsirrai ne masu kyau wadda ta gurbace ta lalace Allah ya ce ba wanda take fitarwa sai da ta da gurbacewa ita ma da haka ko da ta tuba fa Allah madaukakin sarki za ka ga idan bawa tsararren bawa ne za ka ga ubangiji yana tsare shi zai nemo ta da ba ta da kirki sai abin ya zo duk ga Allah ya kawar sai abin ya rushe wallahi ina ruwan Allah kuma saboda Allah ya san ka tsara kanka sai Allah ba zai baka wanda za ku zo kuna rigima wata rana ba Allah ka ba mu nagari Allah ka ba mu nagari yanzu gashi zamanin tiyata zamanin matsa-matse zamanin magunguna zamanin sake-sake in ma ba Allah ya taimake ka ba sai ka je ka dauko abin kai tsammanin da gaske bane ashe gangan ne wallahi alazim ka duba surgeries da ake ta yi yanzu mana da magunguna da ake ta sha da wanda ake ta shafawa da wanda ake ta sassawa mace ta zama kaman budurwa kai kai tsammanin gaske ne duk yadda aka yi a kaucewa Allah wallahi ba ya sa kaucewa Allah ba in Allah ya tsara abu a yadda Allah ya tsara haka Allah yake so ya ga abun wani bai isi ya tamfarin ba yanzu bari ba ku misali ku duba abin da yake faruwa da